Mina na cikin gani. Ala kwankwan? Hajiya? Ya an kai mina na mika faruwa ya kake min kuka? Hajiya dole in zo da kuka. Gari tashi hankali yayin Hajiya in saboda Allah da Annabi an ce mu yi sat. Mun yi sat kuma mun ga sat Hajiya. Ba 'yan gari ba 'yan gudun hijira ba Hajiya 'yan uwana har sun kai ƙarshe na ana yake kiba da amma yanzu ruwa ko dube ne ya san ina ki ga wani hali. Dakata min in jiya wai mina na haka magana akai. Abinda nika mini babu wanda ya rage mana yanzu ƙasar game dan tausaya mana shi na Dauda wanda na aka ce mishi. Kai don Allah dakata min mina na dakta kake magana Dauda Lawal Dare. To shi ka taimaka mana yanzu ba a gani ne. Saboda Allah mu bani kasar kaza mu yi wallahi hajja wata jami'a za muna. Illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an ka ce ma ba a ganin Dauda Lawal Dare. To wa gani ne ina yake? Wallahi yanda ka san mina na aka ce ma abin nan ruwa haka yake da saukin gani yanda ka san ana ɗaukar ruwa a sha cikin sauki wallahi haka dakta His Excellency Dauda Lawal Dare haka magana ba a gani ne. Yanzu mi kuka bukata faɗa min injiya mi kuka bukata. Hajiya babu abinci ƙasar ka kuma ba a kyauta ma talaka Hajiya dubi gwamnatin gari an kai dubi ni rawa ni tsaki sai ka ta APC Hajiya. La ilaha illallah ikon Allah ni koyo. Barin garin gazan yi da ƴan uwa. Dakata min kai. To an kashe kowa ni ko tsaya ka jiya yanzu hita zina zanyi kasuwa amma wallahi na wasa hita ala kwankwan. Dole na yanzu in ta in buga mota in ta ganin His Excellency in faɗa mai koke-koken da talakawa suka fama da shi. Kuma yanzu ka san me nika so? Mu tafi tare in ɗauke ka zagaya da ni cikin jihar Zamfara gaba ɗaya in zagaya lungu da saƙo in je in gano halin da talakawa suke ciki. Saboda ya san cewa to talakawa na da bukatar shi kuma ba iya nan zan tsaya. To ɗan siyasa na da kika sun kiwai azarbaɓi ga 'yan siyasar mu gwamnatin da an san. Shin wai kai da mun baka da labarin shi ya ci primaries jihar Zamfara. His Excellency Dauda Lawal Dare dakta ho kaji an ci. To na san ya hito siyasa. A'a wallahi Allah kwankwan. Wata jam'iyya ya hito? PDP mana mai alamar lema baka da labari. To wallahi ba mu hijira na mun hwasa. PDP kake kenan. Can in ce miki APC san mun kai. Ikon Allah to mu tahi kai raka. Kawai ta hajiya. Wallahi mun hwasa hijira da wallahi za mu ba ƙasa. A'a ni ko ina naka bari kai hijira. Kuma kice ana ganin nai. Lahiya lau za ka gane. Yau. Yanzu kuwa